Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ambata a lokacin da aka yi isra'i da shi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ra'aitu lailata usriya bi. Annabi ya ce na gani a daren da aka yi isra'i da ni rijalan tuqradu shifahahum bi maqarida min nar. Annabi ya ce mun wuce waɗansu mutane, na ga waɗansu mutane ana yanka labban bakinsu da zarto na wuta. ra'aitu lailata usriya bi. Annabi ya ce a daren da aka yi isra'i da ni na ga rijalan waɗansu mutane tuqradu shifahuhum ana daddatsa labban bakinsu bi maqarida min nar da wani zarto na wuta. fakultu man haula'i ya jibril, na ce wa jibril waɗannan kuma su wane ne? kana ya ce haula'i qutaba'u min ummatika, ya ce waɗansu masu huɗuba ne na al'ummarka, masu gabatar da laccoci, masu gabatar da wa'azuzzuka, masu gabatar da darussa. ya amuruna nasa bil birri wa yansawna anfusahum wa hum yatluna alkitab. Allah ce suna umurtar mutane da alkhairi, suna wa'azi wa mutane a gyara, suna wa'azi wa mutane a yi ayyukan alkhairi wa yansawna anfusahum, amma su suna mantawa da kansu. Yana wa'azin amma shi baya aiki da wa'azin. Yana umarni da alkhairi amma shi baya aikata alkhairi. Yana hana sharri amma shi bai bar sharrin ba. haƙula'i kutaba'u min ummati, yace waɗansu masu laccoci ne, masu hudubobi ne, masu gabatar da wa'azuzzuka ne daga cikin al'ummarka. ya amuruna nasa bil birri, suna umarni da alkhairi wa yansawna anfusahum, su kuma su manta da kansu, wa hum yatluna alkitab, kuma suna karanta littafin Allah. afala ya'qilun, ba su yi hankalta ba. kasan shi Allah ba wai ka ɓata ma'ana ba, ka yi fatawa ta son zuciya, ko ka yi wa'azi na son zuciya, ko ka ƙi gaskiya, ko ka karkatar da aya ko hadisi, ko gaskiyan kake faɗa. in ba ka aiki da shi Allah ba zai barka ba. ba ma wai ka juya ba, ba ka karkata abin ba, ba ka nemi wani abu da wannan wa'azin ba, a'a kawai ba ka aiki da shi Allah ba zai barka ba. kaga wannan kalubale ne ga malamai da ɗaliban ilimi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin hadisin Bukhari yace yuja'u bir rajuli yawm al-qiyamah fayulqa fi an-nar. za a zo da wani mutum a ranar alkiyama a jefa shi a wuta, fatandaliku bihi aqtabuhu, idan yadda ku a wutan kayan cikinsa sai ya fashe, fa yaduru biha kama yaduru al-himaru biraha, sai ya yi ta kewaye kayan cikin, ya mai turki ba zai iya ya ja kayan cikin ba, sai ya yi ta kewaye kayan cikin. Annabi ya ce yadda jaki ke juya injin mazar kwaila. fayyacitami ahadun nari alaihi, sai 'yan wuta su yi cincirindo a kansa su kewaye shi, gashi ma a wuta. fayyakolu da ya fulani masha'anu, za su ce wani me ya faru haka? alaisa kunta ta'amuruna bil ma'ruf wa tanhana 'anil munkar, kai kan ba a duniya kana umurtan mu da alkhairi, kana hana mu munanan ayyuka ba kai kake mana wa'azi ba? alasta kunta ta'amuruna bil ma'ruf wa tanhana 'anil munkar, ba kai kake mana wa'azi mu aikata kaza yana da kyau, mu bar kaza bayi da kyau ba? qala kuntu amurukum bil ma'ruf wa la atihi wa anhaakum 'anil munkari wa atihi. yace gaskiya ne, duk abinda nake umurtan ku da shi na alkhairi ni ba na yi, abinda nake hana ku na munanan ayyuka ni kuma ina zuwa na yi. kaga wa'azi ai bai yi ba. to wannan ba ma wadda ya sai da ayoyin Allah don duniya ba, ba wadda ya karkatar ba. ai kun ga a hadisin
in wuta ma sun ce yana musu umarni da alkhairi yana hana su munanan ayyuka, to ai kaga abinda dama ake so kenan ai. To amma mai jefa shi a matsala baya aiki da abinda yake faɗa. Malaika Jibril ya ce ma annabi waɗansu masu gabatar da kutubobi ne a cikin al'ummarka, suna umurtan mutane da alkhairi, suna hana mutane munanan ayyuka, amma su suna mantawa da kansu, su ba su aiki da abin da suke faɗa. Allah ya tsare mu, Allah ya tabbatar da mu wajen aiki da abin da muke karantawa muke ambatawa. Allah ya samu dace, Allah ya datar da mu. To yau za mu